girma. Mun duba wannan yancin sai mai aure. Kai hoɓɓasa harkar aure ta shige wasa. Al-Mustapha ina faɗa ma kar kai wasa. Dan mai aure a ko ina bai shukar dusa. Harke sunnar aure. Komai kai yo a sunnar ka Allah zai karɓa. Ke ko matarsa Zaino bakar da ke kwaɓa. In kin damo ku nuna shafa shi ya ɗan kurɓa. Harke sunnar aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma. Mun duba wannan yancin sai mai aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma. Mun duba wannan yancin sai mai aure. Kowane aiki yake da soce ne mai zanyi. Karki bambo ki tashi jikar da kiyo shayi. Sunna aure nake so muke yi wa yayi. Harke sunnar aure. Kai ko an da Zaino badan Allah duba. Harkar aure muke sani ba a yin gaba. Dan saɓani a mai da shi tamkar ba ai ba. Harke sunnar aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma. Duba wannan yancin sai mai aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma. Duba wannan yancin sai mai aure. Auren fito ai shi kenan ba mai kushe ku dan an sani Allah na nan shaidani baya zuwa gunku rahama kenan harke sunnar aure. Zainab ta so ga Al-Mustapha nan an gwanki ni Abdullahi mahaifi zana karo baki sun zo taron bikin gudu gasu suna doki. Harke sunnar aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma. Mun duba wannan yancin sai mai aure. Aure. Aure don kwan soyayya. Samin girma.